daidaita sahu al'umma mu daidaita sahu mu tsarkake zukata na mu zanto rike musulunci Mu daidaita sahu al'umma mu daidaita sahu mu tsarkake zukata na mu zanto rike musulunci. farko za na sanyo sunan sarkin duniya zukata na mu'awwalin ka sanyo shiriya na yin lallami a gare mu mutanen duniya mu tsarkake zukata na mu zauna lafiya mu bar yin murɗiya zalunci ko da niyya musulunci mu riƙewa ya kuma daidaita sahu sahu. Daidaita sahu al'umma mu daidaita sahu mu tsarkake zukata na mu zanto rike musulunci. Salatin annabi zanyo dan gatan duniya masoyi ne na al'umma mai kaunar gaskiya mutane ne kira mata da maza mu bi gaskiya mu bar aiki na albasha mu guje san zuciya mu tsarkake zukata kun ji ina yin magiya musulunci na mu al'umma mu rike baki daya sabu. Mu daidaita sahu al'umma mu daidaita sahu mu tsarkake zukata na mu zanto rike musulunci. kullum ni na gani duniya tana gurɓataka kudancin ayyuka ga mutane sun bar tsarkaka sun mance da Allah samsan mun hau kan hallaka muna yin ce kuce juna ba ma san ɗaukaka manya yara da dattawa ba daɗin zantuka harshe ba tsarkakewa mu guji daidaitin sahu sahu. Mu daidaita sahu al'umma mu daidaita sahu mu tsarkake zukata na mu zanto rike musulunci. Sahu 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 mu daidaita sahu al'umma mu daidaita sahu mu tsarkake zukata na mu zanto rike musulunci. daidaita sahu al'umma mu daidaita sahu mu tsarkake zukata na mu zanto rike musulunci. manya kuma ku gyaro halaye ku yi gaskiya ku bar zaluntakar talakawa zancen gaskiya magidanci mai iyali a gida bari yin mariya haɗe kan dubu iyali na kaka nuno tarbiya ɗaɗaye ku yi biyayya ga iyaye zance ɗaya mu bar wasa da tarbiya kuma daidaito sahu sahu. Mu daidaita sahu al'umma mu daidaita sahu mu tsarkake zukata na mu zanto rike musulunci. talakawa ne kira a gare mu mu bar yin sa ido mu bar bakin ciki junan mu daidaito sahu yan mata ne kira a gare ku daidaito sahu ku bar aiki na alfasha kuma daidaita sahu samari shaye shaye mu daina mun sanyo sahu Allah shi ne kira a gare mu daidaito sahu sahu. Mu daidaita